To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a. Anas Magu to har shago har store aka zo aka yi awarding na ga mutanen da suka yi awarding na sannan kuma suka yi wa kamfani waka mai daɗi a cikin flash nan wanda zan saka muku zuwa anjima. Ga su nan za ku ji bayani daga bakin su sannan kuma ga award da suka mu. Bismillah. Assalamu alaikum. Sunana Mahmud MD, manaja na RPC Trans Pillars kenan. Mun yi awardin ɗin Anas Magu Consto wanda muka zo gashi nan har shago muka kamai ziyara muka baci, wanda kamfani ne wanda ya san shi, wanda muna advertising na kamfanin nuka ta bangaren waƙoƙi da waye na abubuwa kenan, wanda shi ma muka ga ya cancanta a yi masa, wanda muka yi masa yau gashi nan yau muka sa time an muka zo muka yi awardin ɗin shi. To na gode sosai, sannan kuma ku ba wani karin bayani da ku ce. Sannan ni wanda ne waƙar sunana Usman, wannan waƙar mun yi shi ne saboda kokarin da Anas Magu yake yi na promoting kamfani shi na kawo latest update abubuwa. So wannan ne dalilin da yasa ni kuma na gaba da gudunmawar da zan wa Anas Magu lana wa kamfanin shi waƙa na kawo mushi sannan kuma mai awodi din shi. Sannan kai kuma fa. Ni ba abin da ya kamata in faɗa dai. Mun gode sosai. Wannan jama'a Anas Magu Fonsto, wannan award naku ne ba na abu bane, wannan na kamfanin ku ne, kuma kamfanin ku ne, kamfani na ne, kamfanin jama'a ne, kuma na gode sosai. I really appreciate, thank you so much wallahi.